Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwana maza da mata, ina muku barka da warhaka. Kamar kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami kuke tare da shi. Akwai mata da suka dingi complain, sun yi complain sosai waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake jarabta. Ta haihu ne haihuwa 5, 6, 7, 8 sai ta samu buɗuwa ta ciki. Wata kuma ƙara ta aka yi wajen haihuwa, wata kuma ba ƙara ta aka yi ba, a'a buɗewar ce ta zamanto ta buɗu sosai, wanda za ka ji har idan ta yi gohon sallah za ta ji iska tana fita a cikin jikinta, ko kuma ta zo za ta zauna za ta ji iska tana fita a jikinta, kuma ba infection gare ta ba, a'a ta buɗe ne, ko kuma ana mu'amala sai iska ta rika fita a jikinta. Wannan shi yake nuna maka cewa tabbas ta buɗuwa kuma ta ciki. Ƙarin bayani akan wannan magani ne muka samar da shi, wanda za a yi amfani da shi akan buɗuwa ta ciki. Duk matar da ta san ta samu wannan buɗuwar, wata kuma ɗinki za a yi ɗinkin so ɗaya ya warware, a ƙara ya warware, a ƙara ya warware. To ga abin da za ki amfani da shi, insha Allahu rabbi za ki samu matsewa ta ciki. Ina maimaita, buɗuwa ta ciki. Wannan shine abin da muka tanada muku. Muna yin wannan bidiyo ne muna faɗa muku ma'azratin ila rabbina, domin a gudu tare a tsira tare, domin a samu abin da ake kira ƙauna ta dindindin, rashin samun fitina, rashin samun zumbure-zumburen baki, namiji kuma a hana shi leƙe-leƙe a waje, ga tashi a cikin gida tsaftatacciya mai kyau wadda ta fi duk wanda zai je ya hanga. Wannan shine abin da muka sama muku. Duk wadda take da bukata ga abin da za ta yi amfani da shi domin samun matsi ta ciki, domin samun matsewa ta ciki. Shan shi ake, ba tsarki ake ba, ba shafawa ake ba, sha ake yi. Da duk wadda take bukata a faɗin duniya, duk inda take, inda abin hawa yana zuwa, za mu tura mata wannan taimakon, kuma za ta yi mana addu'a insha Allah. Wannan shine magani na matsi na ciki, wanda kuma muke tallata muku yau da kullum. Shi yana yin aiki ne da infection, wanda muke baku sabulun tsarki, shi kuma yana wanke duk wani abu da yake tattare a gaban mace, wanda yake sa mata ƙaiƙayi ko ƙuraje ko fita farin ruwa ko duka. shi ne sabulun tsarki. wannan kenan kun san shi, kuma kuna siyan shi, kuna amfani da shi. Shi ma yana sa matsi amma ta waje, shi wannan yana yin matsi ta ciki, wannan ƙarami. Shi kuma sabulun tsarki yana amfani ga matsi ta waje, da wanke infection, da ƙuraje, da ƙaiƙayi, da fitar farin ruwa. Duk kun san su. Ga masu bukata, kamar yadda nake faɗa, duk inda kuke za mu iya tura muku kamar yadda aka saba. Muna fata alkhairi a gare ku, muna kuma ganin sakonninku da addu'o'inku. Muna godiya kwarai. Allah ya bar zumunci. Sabon branch ne wannan da muka buɗe a Kaduna. Sabon branch ɗin mu kenan wannan na Kaduna, wanda muka zuba kaya kamar yadda aka zuba a Kano. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya ba mu lafiya dawwamammiya. Ma'assalam.